ka annabi kai kake sharrafi annabi sanka ne makama ran daren tsayawa annabi kai kake sha'anin ka annabi kai kake sharrafi annabi Rabbi ka sake datar da ni in cira cikin Mustapha arkan na gaza yabon ka sha'iru dan kai aladdafa annabi zunzurutun yabo kai mai salati kai sarda alai sahabu san su nake ta yi kara san su ya rafi shi yake ta kai mu gurin ka Muhammadu ya aminu malam Hassan a yarda da shi anan muke kara son ka annabi salama abun yabo na kai ne fardo kun yabo ka shigar da ni cikin ka safi da rana motsi abun ka annabi sanka ne makama ran daren tsayawa annabi kai kake sha'anin ka annabi kai kake sharrafi annabi shi yake sha'ani ran ashar ma'aiki sa da ni cikin ceton ya ma'aiki da san ka annabi matsayinka ya wuce nan duk abun na za mu ce ma kai ludufi mai rai da gawa annabi kai ake ta nema annabi du yawan ilimi da du yawan karatu kar ka sake fika da san annabi ga muna san ka annabi shi ya je wutar ma halitta ce ta Allah ka san ka kai kake ta sama cikin ta kai fa yadda ka so annabi sanka ne makama ran daren tsayawa annabi kai kake sha'anin ka annabi kai kake sharrafi a gama yi wa kaunu badu da ka yarda mu naka ne ban babarin ka da mu ci ta ba almukutari ya kashifi annabi ranar ta ce kai kadai kai mulkin ka yadda ka so mabudin aljanna kake ka wuce kowa kana gaba annabi son kake tseratar rabani rudin wasu na yi ta yabo na manta da su karnatina da su kananan annabi sai manta da ni ani a cikin kaya matsayi aimin dan fari da zunura annabi son ka yayi ta gaba annabi sanka ne makama ran daren tsayawa annabi kai kake sha'anin ka annabi kai kake sharrafi annabi na baka ahalina fansarwa uwana na da kaina ciki samu a tutar luwa'u ya annabi komai anan ne yake da sannu a baka komai an yalwata shi gaba da baya shi yake sharrafi annabi an baka babu tuni min kai leka kai ne ya kai je ka duba sannu guri kamai wala sofa komai agunka annabi ta Allah abunsa annabi shi yake rabawa shi yake ta sainin bauta lafiya maiki annabi sanka ne makama ran daren tsayawa annabi kai kake sha'anin ka annabi kai kake sharrafi annabi ya baka komai in ce wanda ka so ranar ka yake biya shagatan wanda ya da kai annabi ka karbi du yabo na annabi magiya da ke ba dan bintu ita kai dan hasanai ni a halinka annabi bashir sabatin ka ne annabi nan nake tsayawa ban faɗi komai agunka ba annabi sirrin yabo aban annabi sallama gare ka kuma dulkusa gurinka shida ni cikin masoyanka annabi ne masa da ni ciki ya annabi sanka ne makama ran daren tsayawa annabi kai kake sha'anin ka annabi kai kake sharrafi annabi cikin karan mashar kasa da ni ya bashar ranar da dun
suke gurinka ya annabi. Tutonka ya rasulu sada ne ikililu, san kana da daɗi bara nake kasa da ni ciki ya annabi. Ranar kai kake da kowa kuma kai ka nuna kowa, ranar da san kake nuni gurinmu ya annabi. Baitika da girma baitika na kema, ya sayi bal Umar Usman kai kadai na sirri annabi. San ka ne makama ran da ran tsayawa annabi, kai kake sha'anin ka annabi, kai kake sharrafi annabi. Agaji kake yi kuma baka ware kowa, duniya har kiyama ka dayanta sirri annabi. Rayuwa na baka kuma lokaci gare ka ya ba Fatima ta Zahra, kai kake sharrafi annabi. Hassan ne ni da yabo kuma ɗalibi na lomi, sanya mu cikin cetonka ya takamar takama annabi. San ka ne makama ran da ran tsayawa annabi, kai kake sha'anin ka annabi, kai kake sharrafi annabi. San ka ne makama ran da ran tsayawa annabi, kai kake sha'anin ka annabi, kai kake sharrafi annabi. San ka ne makama ran da ran tsayawa annabi, kai kake sha'anin ka annabi, kai kake sharrafi annabi.